Sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa yau ne al'ummar Kiristoci a faɗin duniya ke bikin Kirsimeti. To ko me ya kamata Kiristocin su riƙi a wannan rana? Lokaci ne na zumunci, lokaci na nuna kauna, lokaci ne da za a yi yada kone irin bishara irin ta salama, ta haɗin kai, ta kaunan juna, ta kyautata zamantakewa da fahimtar juna. Ma'aikatar lafiya a Gaza kuwa ta ce akalla mutane 70 ne suka mutu yayin wani hari ta sama da aka kai wani sansanin 'yan gudun hijira. Hukumar zaɓe ta ƙasar Chad ta ce kashi 86 cikin 100 na masu kada ƙuri'a sun amince da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar a zaɓen raba gardama da aka gudanar. A Najeriya kuwa bayan shafe makonni a hannun 'yan bindiga, rundunar sojin ƙasar ta ceto wasu mutane da dama da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Sokoto. Maza 24, mata 35, kananan yara guda 7. A cikin kananan yara akwai jarirai wajen guda 3 ma da mata masu ciki wajen 2. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce akalla mutane 70 ne suka mutu yayin wani hari ta sama da Isra'ila ta kai wani sansanin 'yan gudun hijira da ake kira Maghazi. Hamas ta kira lamarin kisan kiyashi kuma laifin yaƙi. Wakiliyar BBC ta ce wannan al'amari ya yi muni gaske. We've seen footage of Palestinian Red Crescent first responders who are walking on foot. Wakiliyar BBC kenan ke cewa mun ga bidiyon jami'an kai ɗauki na ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Falasɗinu suna tafiya a ƙasa a ƙoƙarin kaiwa ga waɗanda baraguzai suka danne, to amma hakan na da wahala, domin kuwa an rufe hanyar da ke kaiwa ga sansanin na Maghazi bayan kai harin. Lamarin dai na zuwa ne bayan kiran Papa Roma Francis na neman tsagaita wuta a saƙonsa na Kirsimeti. Kafofin watsa labaran Isra'ila da na Falasɗinawa sun ce Masar ta gabatar da wata sabuwar shawara ta tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ilar da Hamas a matakai guda 3. Na farko dai za a dakatar da buɗe wuta na wucin gadi tsawon kwanaki 7, mako guda kenan, inda a lokacin Hamas za ta saki dukkan fararen hular da ta yi garkuwa da su a madadin wasu fursunoni da Isra'ila za ta saki. A mataki na biyu kuma Hamas ɗin za ta saki dukkan sojojin Isra'ila mata, kana ita ma Isra'ilar za ta saki ƙarin Falasɗinawa. The third phase, which would last a month, would see the release of the remaining hostages. Wakilin BBC ya ce kashi na uku, wanda zai ɗauki tsawon wata guda, zai kai ga sakin dukkan fursunonin da ake tsare da su, kana Isra'ila za ta janye daga zirin Gaza, sannan ta daina kai hare-hare ta sama. Za a gudanar da sauran duk wata tattaunawar bayan fage a Masar da sa idan Amurka da kuma Qatar. Katafaren kamfanin sufurin jiragen ruwa na ƙasar Denmark wato Maersk ya ce yana shirye-shiryen dawo da ayyukan jigilar kayayyaki a tekun Maliya da tekun Aden. Sanarwar ta zo ne bayan ƙaddamar da wata rundunar sojin ruwa ta ƙasa da ƙasa da Amurka ke jagoranta da zimmar ba da kariya ga jiragen da ke shawagi a tekun daga hare-haren mayakan Houthi na Yemen. Maersk da sauran kamfanonin sufurin jiragen ruwa sun daina aiki a tekun saboda fargabar hare-haren mayakan na Houthi, waɗanda ke son tirsasa tsagaita buɗe wuta a Gaza. Rundunar sojin Amurka ta ce cikin kwanaki biyun da suka gabata ta yi nasarar kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa 2 da aka harbo daga Yemen. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Najeriya ta ce mutane 16 ne suka mutu yayin wani hari da aka kai a wani yanki da ake yawan samun rikici tsakanin makiyaya da manoma. Mai magana da yawun rundunar Operation Safe Haven, Captain Oya James, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa lamarin ya faru ne a daren ranar Asabar a ƙauyen Mushu da ke jihar Filato a tsakiyar Najeriya. Wani mazaunin garin ya ce an yi ta harbe-harbe a lokacin da mutane ke barci, kuma maharan sun kama mazauna gari, inda suka kashe wasu, sannan suka jikkata wasu da dama. Gwamnan jihar Salab Mufwang ya sha alwashin hukunta masu hannu a wannan lamari.
Hukumar zaɓe a ƙasar Chadi ta ce kashi 86 cikin 100 na masu kada ƙuri'a sun amince da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar a zaɓen raba gardama da aka gudanar a makon jiya, amma shugabannin 'yan adawa sun ƙalubalanci sakamakon. Shugabannin sojin ƙasar sun bayyana zaɓen a matsayin wani mataki na komawa mulkin farar hula. To sai dai wasu jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin farar hula sun yi kira da a ƙauracewa zaɓen. Suna masu cewa ƙuri'ar raba gardamar za ta baiwa shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar janar Muhammad Debi damar yin zaman dirshan a kan karaga. Ya ɗare karagar mulki ne bayan rasuwar mahaifinsa Idris Deby Itno a shekarar 2021. Kashi 64 na waɗanda suka yi rijista ne suka fita zaɓen raba gardamar. Da labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu je ga rahotanni inda shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis ya roƙi a kawo zaman lafiya a gabas ta tsakiya a taron addu'o inda ya jagoranta a cocin St. Peter's da ke Vatican, yayin da yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas ke ci gaba da ruguza zirin Gaza. Ga Umai Musani Abdulmumin da wannan rahoto. A cewar Papa Roma Francis, an yi watsi da nasiha da saƙon Yesu na zaman lafiya. Hatta a inda aka haife shi da ke yankin Falasɗinu. A jawabin nasa ga mabiya ɗarikar Katolika sama da 6,000 a cikin dare, Papa Roma ya ce an sani cewa Yesu bai kawo ƙarshen rashin adalci da ƙarfi ba, face da nuna soyayya da kuma ƙauna. Ya ce a daren yau zukatanmu suna Bethlehem inda aka haifi yarimomin zaman lafiya. Wannan wuri ya kasance ƙasarsa, amma a yau yaƙi ya hana gudanar da bikin haihuwarsa. Ina mai kiran a kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa kan Falasɗinu. Shugaban mai shekara 87 na wannan tsokaci ne a daidai lokacin da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin ci gaba da lugudan wuta babu ƙaƙƙautawa a Gaza. Isra'ila ta kaddamar da sabbin hare-hare kan sansanin 'yan gudun hijira ta Magazi, inda rahotanni ke cewa ta kashe mutane sama da 70. Ma'aikatar lafiyar Hamas da ke Gaza ta ce sama da Falasɗinawa 160 aka kashe a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Bikin Kirsimeti na bana ya zo ne cikin yanayi na jimami, yayin da duniya ke fama da tarin matsaloli, musamman na yaƙi da rashin kwanciyar hankali a wasu yankuna. Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya kuwa rundunar sojin ƙasar ta ce ta ceto mutane da dama da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Sokoto. Mutanen sun kunshi maza da mata da yara ƙanana da suka shafe kusan mako uku a hannun 'yan bindiga. To sai dai kuma wasu mutanen ƙauyen ƙaramar hukumar Tangaza na ci gaba da gudun hijira sakamakon garuruwansu da aka ƙone. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau. Rundunar sharar daji ce ƙarƙashin hadarin daji ta kai farmakin kan sansanonin 'yan bindiga a dajin gundumi inda jami'an tsaron suka kubutar da mutum 66 tare da kashe 'yan bindiga da dama. Kuma tuni aka miƙa mutanen ga gwamnatin jihar domin diba lafiyarsu da kuma sada su da danginsu. Kuma yadda mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara kan sha'anin tsaro, Kanal Ahmad Abdul Usman mai ritaya ya min ƙarin bayani. A jami'an tsaro wanda suke operation sharar daji. An samu a tsirar da maza 24, mata 35, kananan yara guda 7. A cikin kananan yara akwai jarirai wajen guda 3 ma da mata masu ciki wajen 2. To kamar tun yaushe aka yi garkuwa da su? To yawancin su satin su 3, lokacin da muka je muka kwaso su shine aka wuce da su aka mika ma kwamishinan lafiya, aka kuma duba su a ciki dai an tantance mutum 2 da trauma, har da wani wanda yake a cikinsu shi ma ya samu gunshot a cinyansa, sai dai da yake na ga close range ne ta fita kuma bata taba kashin shi ba. To duka dai an kula da su kuma insha Allah yanzu dai kansu suna cikin kyakkyawan yanayi. To sai dai wasu al'umma a ƙauyukan da ke cikin ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto sun ce suna ci gaba da tagayyara bayan da aka shiga aka tayar da rugagensu aka ƙone masu gidaje, lamarin da ya tilasta masu gudun hijira. Kamar yadda wani mazauni yankin da ya ce abin ya shafe shi ya min ƙarin bayani. Suka kawo hari a yankin a ƙauyukan gabaki da suka kone ƙauyen Bugawa da Kaurawo da Mano da Bagida da Bajaga da Buta, gabaki da rugagen Fulani ne. An kashe mutane, an kone dabbobi, an kone gidaje, an kone ɗakuna, gabaki da an kone kayayyaki da abinci, rumfuna
aje haƙi da sauransu duka an ƙoƙone a halin da ake ciki. Gabaki ɗaya ƙauyen bugawa ba mutum ko ɗaya a ciki, babu Fulatani babu Haushe. Yanzu gabaki ɗaya sun yi hijira suna cikin wasu ƙauyuka daban-daban. To kai kana ina? Yanzu ni ma na hijira ina wani ƙauye. Kila baka ganin ana tsoron ko garuruwan sun kasance mafakar barayi? To garuruwan babu dalili a ce garuruwan sun zama fakan barayi. An da mu ma kanmu barayin ba su bar mu ba. Garuruwan mu barazana su ko dai a turo a ce waɗannan sun dawo daga matakin karamar hukuma domin su jajanta ma mutane abin da ke faruwa, har yanzu ba mu samu irin wannan ba. To ko gwamnatin jihar Sokoto na da masaniya kuma me ta yi? Tambayar kenan da na yi wa mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara kan sha'anin tsaro, Kanal Ahmad Abdul Usman mai ritaya. Su wannan abu wannan ya faru har dai da muna bi gindi ni ban ji wannan labari ba, kuma ba ka mana rahoto haka ba. Amma in haka ya kasance to ina kyautar zaton suna da shugabanni. A gaya ma shugabanni za su sanar da mu kuma za mu tabbata cewa me ya faru hakan ne ko ba hakan ba ne. Yan bindiga dai masu muggan makamai sun daɗe suna ta'adi a Najeriya, kuma Sokoto na cikin jihohin arewa maso yammaci da aka daɗe ana fama da matsalar. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. To kamar yadda aka ji tun a farkon shirin dai yau take Kirsimeti. To amma a Najeriya yayin da 'yan ƙasar